shimfidar da ke duhu haske ke bayyana shi. Wata baiwar Allah duniya ta yi mata sakar gidan gizo-gizo, gidan duniya ta yi mata daurin talala mai kamar sake. Ni kuma in gudu ne sa gudu sa abokan gaba su gudu tun yaushe. Fadan iblisai yaro bai gani ba balle ya raba. Wane shi kirbu sai ce Kishiya ta. ai kishiya abokiyar zama ce. Ni da amin kishiya wanda na mutu. Ba kin gwamnati zama da mijina ba? Kin auri mijina ko? To wallahi sai kin gwamnati kiɗa da karatu. Wani Musa ne ce kuma shi kan wawa. Shin idan tafiya ta yi tafiya wanda ke nesa na jin kira? Ganin hakan ya sa kamfanin 3SP International Limited ta yi tsayin daka don gabatar muku da shirin kishiyata. Shahara da iya zuwa gidan bokaye yana sa mace ta samu sauƙin zaman gidan miji ko kuwa? Ban yarda da ke ba. Ga wannan laya za ki yi kokari ki sami sabuwar gawa, sanya wannan laya a bakinta. Ku da wani aikin yi sai da ku dinga bin gidan maza na ɗan yayu kuna ganin me suke ci me suke sha. To ni na fi ƙarfi wallahi. Duk abin da zaki kar ki kuskura ki ƙara ambatar mahaifiyata don wallahi dukan tsiya zan yi. Kuma yadda nake so haka za a tafi da shi a gidan nan, ba na son a kawo wani bambanci a nan. Talatu! Idan mugunta ta yi yawa ta kawata a zuciyar bil'adama yaya ƙarshen zancen? Kishiyata na kunshe da abin tausayi, takaici, kisa da kisisi na kishiyata. Akwai wani amana tsakaninka da kishiya? Ba wani aure a guri na bai da wahala, yadda ka san aji shi nake. Mu ne duniya, mu muka san duniya, mu muka shiga duniya ta gama. Jaruman shirin Jamila Umar na gudu, Al-Amin Buhari, Aisha Bello, Hafsat Ibrahim, Abubakar S. Shehu, Fadila Fulani da kuma Sumayya Hala. Kishiyata labari Bello Ibrahim, shiryawa Muhammad Dahiru, bada umarni Abubakar S. Shehu. Don hulɗa ta kasuwanci sai ku tuntuɓe mu a 3SP International Limited da ke kan titin Bot Road mai namba 969 Jos. Ku nemi shirin kishiyata na nan tafi. Kishiya